A bidiyon mu na yau zamu yi bayani dangane da Alkur'ani mai girma, yadda zamu duba bangaren ilimin kimiyya, wanda masana kimiyya suka san ilimin kimiyya shekaru kaɗan da suka wuce baya, wanda tun fil azal Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin ilimin kimiyya a cikin Alkur'ani mai girma shekara 114 da suka wuce, wanda malaman kimiyya sai a ɗan shekaru kalilan da suka wuce suke iya sani ko mu ce suke iya ganowa. Ku biyo mu domin ƙara wa junanmu ilimi da ma fahimtar abin da yake shige mana duhu. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. A sanin kanmu ne littafin Alkur'ani shine littafin da Allah subhanahu wata'ala ya turo annabi Muhammad tsira da aminci domin ya shiryar da mutanen duniya. Littafin Alkur'ani ba wai an turo shi wa Hausawa zalla ba, sannan ba an turo shi wa Larabawa zalla ba, a'a face littafin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya turo shi ne wa kowa da komai. A sanin kanmu ne kowane annabi Allah subhanahu wata'ala yana turo shi da littafinsa da ma mutanen da yake jagoranta, sannan kowane annabi yayin da aka turo wani sabon annabi to hukunci da dokan wannan annabin yana tsayawa ne sai abu na sabon annabin da ya zo. Shi ma idan dai ya gama nasa aka take turo wani sabon annabi to shi ma hukunci da dokansa yana tsayawa ne sai a fara bin na wannan sabon annabi da ya zo, har zuwa kan annabin Allah annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine dan aikan Allah na karshe, wanda daga shi babu wani annabin da za a sake aiko mana, dan haka shine aka turo shi da Alkur'ani mai girma. Kuma mu sani dukkan annabawan Allah da suka wuce babu wani annabin da ya koyar da wani addini daban face musulunci, amma a yanzu koyarwar addini tana bisa turbar koyarwar Alkur'ani mai girma, wanda hakan ke nuna cewa ba za ka iya bin koyarwar wani annabin da ya zo kafin annabi Muhammadu tsira da aminci ba. Littafin Alkur'ani mai girma ba maganar kowa bane face maganar Allah subhanahu wataala. Bari mu tabbatar maka ta hanyar bayyana maka wani ilimin kimiyya da yake cikin Alkur'ani wanda masana kimiyya sai a dan shekaru kalilan ne suke iya ganowa. Littafin Alkur'ani ba littafi bane da yake koyar da kimiyya da lissafi kai tsaye kamar yadda sauran wasu littafi na zamani suke koyarwa ba, a'a yana nuna alamomi ne kan yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya da ma abin da yake ciki. Misali a cikin Alkur'ani akwai ayoyi da suke magana kan yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama, ya halicci jikin dan adam da girgije da teku, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Fusilat sura ta 41 aya ta 53. Zamu nuna musu ayoyinmu a sararin sama da kuma kansu har sai ya bayyana gare su cewa lalle shi Qur'ani gaskiya ne. Mr. Albert Einstein babban shahararren masanin kimiyya ne wanda duniya ta bashi lambar yabo, wanda ana ikirarin babu wani babban malamin kimiyya da ya fi Mr. Albert Einstein a karni na 20. Kamar yadda ya ce addini ba tare da kimiyya ba lami ne, sannan kuma kimiyya ba tare da addini ba makanta ne. Binkicen Big Bang Theory shine binkicen da yake bayani kan yadda aka yi duniya ta samu, yadda a binkicen suke ce tun kafin samuwar duniya wani dan abu ne curare karami wanda yake a guri daya, wanda aka samu wani kara da ya sanadiyar fashe wannan abun wanda suka samu suna Big Bang. To sanadiyar fashe wannan abun sai aka samu sama da ƙasa da duniya da rana da sauran abubuwan da suke sararin samaniya har da wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. Kuma an yi wannan binkicen ne a shekara ta 1970, wanda idan ka buga daga wannan lokacin zuwa yanzu zaka ga shekara 55 da suka wuce baya kenan, wanda wasu daga cikin iyayenmu ma suna raye. To abin da zai baka mamaki sama da shekara 114 da suka wuce annabi Muhammadu tsira da aminci ya karantar da wannan karatun a cikin suratul Anbiya sura ta 21 aya ta 30, yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa shin wa'inda ba su yi imani ba sa ganin da sama da ƙasa haɗe suke sannan muka yi sanadiyar rabuwar su. To wannan bincike na Big Bang Theory din Allah subhanahu wata'ala ya sanar da annabi Muhammad tun shekara 114 da suka wuce, sannan da mutane mun ɗauka cewa duniya a shimfiɗe take, sai lokacin da aka samu wani shahararren masanin kimiyya wanda muke kiransa da Saspras Tudorek, shi ya fara kewaye duniya a jirgin kwale-kwale, yanda ya gano duniya tana mulmule ne kamar koyi. An yi wannan binkicen a shekara ta 1577, wanda shi ma idan ka buga zuwa yanzu zaka ga shekarun ba su dau wani lokaci na tazarar lokaci sosai ba da samuwar wannan ilimin. To Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan bayanin a cikin Alkur'ani tun shekara 114 da suka wuce a cikin suratul Naziyat sura ta 79 aya ta 30, yadda Allah subhanahu wata'ala yake ce wal arad ba da zalika daha, mun siffanta siffar duniya a siffar kwai. To yanzu mu dauki siffar duniya mu misalta ta, za mu kalle idan muka dauki siffar duniya ba wai duniya ta mulmule bane kamar kwallo, ta dan takune ta abin da muke kiransa Paul rako wanda ya dan takuna duniya. Dan kuma ma'anar kalmar daha malamai sun fassara shi ba wai irin koyin da kowa ya sani ba, ya fi kama da koyin jumna. To a cikin Alkur'ani mai girma Allah ubangiji ya yi bayani tun shekara 114 da suka wuce cewa an siffanta siffar duniya
kama da kwan jimina, wanda masana kimiyya sai a ɗan shekaru kalilan baya da suka wuce suka iya gano haka. Sannan haka kuma da mun yi tunanin hasken wata hasken kansa ne, to amma a binciken kimiyya an gano da cewa wata bayi da haske na karin kansa. Wata yana aran haske ne daga hasken rana, idan rana ta haska shi to shi kuma sai ya canja wannan hasken fasali sai ya haska, wanda sai a cikin wa'innan ƙananan shekarun malaman kimiyya suka iya gano haka. Amma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa annabi Muhammad tsira da aminci tun shekara 114 suka wuce cikin suratul Furqan sura ta 25 aya ta 61, inda yake ce ni'imarsa ta cika wanda ya halicci sama, sannan ya halicci rana ta zan fitila, da kuma wata wanda yake a ran haske. To ka kalli tun shekara 114 da suka wuce Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin wata bayi da haske nasa na kansa a cikin alkur'ani mai girma, wanda malaman kimiyya sai a ɗan shekaru kalilan baya da suka wuce suke iya gano haka. To ku dangwala mana subscribing da share da like a cikin wannan tasha tamu mai suna Rumbun Bayanai domin kawo mana abubuwa waɗanda za su amfanar da rayuwarmu. Mun gode.